Ga kaɗan daga cikin shirin labari na zango na 14 kashi na 2 daga kamfanin Saira Movies. Gobe san je wajen Umma. Me za ki je? Ba dai akan magana Ahmad ba. Akan magana ne. Ba za ki je ba. Dama na san dole sai kai wani magana da ya bata min rai. Duk wani shigo da kake yi, I knew it. You're just pretending. No, not at all. Ba wai magana gaskiya ce kawai na faɗa, ban ga wani abu da yake na laifi a ciki ba. Alhaji. Na. Wai dan Allah shekarunka nawa? Ni? Shekara ta 63. Amma kuma sai ka tsaya kana abubuwa irin na yara? Ka tafi kawai ka faɗi abin da yake tafi da kai. Gaskiya ne. To gaskiya ina son ki. Kana claiming kai dan uwana ne, abokina ne. Tare muka taso. Zuri'a mu daya amma da kai ake hada baki. Da kai ake hada baki wajen ganin ana so a rusa min rayuwata. Kar ka sake yin magana akan kes din nan. Abinda nake so ka je kawai ka ba su haƙuri ka ce musu su je kotu ko kuma su je su samu jami'an tsaro. Har yanzu kes ɗin naku bai ƙare ba ne? A'a ya ƙare, na zo in gaishe ku ne. Dan Allah, faɗa ma dadi, ya nema mu auren Ikram. Kan ma ka bari mahaifinka ya ji wannan maganan. Ba yadda za a yi ya je, ko da ko me za a bashi. Kuma ko da me zai rasa? To me zai rasa? Me bai da shi? Zai iya rasa ni Hajiya. To ai gani nan ma na fito. Ina zuwa fa na ce. Na ce ba sai ka zo ba. Gani akan hanya. Sai sauke. Waje to. Kai? Kashe min waya fa ka abinda na fahimta gare ka. Allah ya ce mana wa'atimul hajji wal umrata lillah. Za mu je haji saboda na tabbata lokaci ya kusa. Ya tsare duk ko menene ake duk ko menene ana tahiya da shi. Ya tsare haji. Wannan kaji inda muka dogara ko da muka ce wata 4 ga inda suke. Ban ji sunan su kashe jere su ne jere tun daga Ramadan ne Allah ya kilga Ramadana da wanda ke bin su da wanda ke bin su a wurin su ne Allah ya kilga shi kenan ni kilgon nan ai kaji inda zai jama watan dai ko na biyu Allah ya kilga to a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wata 3 jere wannan kai ka sani na sani ni da masu son Annabi sallallahu alaihi wasallama masu ake hadisi mu duk wanda bai san shi Allah ya ce ne mai albarka amin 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 kullun in zaka ce ku ke san shi za a ce duk wanda bai so Allah ya ce amin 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 ai tunda na zo nan ba ce kuna kin annabi ba sai dai mu ku ce mu ne ba mu so to duk in mu din ne in ku to Allah ya tsine mu amin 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 bayani da kyau ina ci yanzu ya kuke tsari hajjin ku haji nake so kai mun bayani duka tana a cikin Qur'ani kai mun bayani kwana 3 ne kwana 2 kai fa man ta'ajjal fi yawmin fala isma wa man ta'akhkhara wala shin daga na je makka in ka je makka alfazaka kai tsaye daga na je makka ran wace rana zan je radda zaka taya 8 ga wata ai ga nan Allah ya gai ai ga nan suratul fajr malam gai wannan kai ƙarya kake Allah ya cika addinin shi duk kunan makaryata ne amma kuna tsaya kuna yawo da hankali na kamar dan karmi Allah ya ce ya cika kuma makaryata yau mun kada kun ke dauka ko ta Allah Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum to tunda ya cika ku duk makaryata ni ne zaka tambaya kuma ina yi ni ne zaka tambaya Allah ya cika ka magana wani ne ina kana ka gyara wani time ka asalin alƙali in kai mai tambaya ni ne zaka tambaya ko yawa abinda nake so ai wannan su dai watanni kai ne Abbas ko kai Allah saka mana Abbas ka gani inna iddatu shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum zalika dinul qayyim fala tadlimu fiinna anfusakum cewa kididdigan watanni billahi al-azim suna da suna sosai ka gane amma Allah bai bayyanar da sunansa a cikin Qur'ani ba domin ya ce ma annabi litu bayyana domin ka bayyana an gane duk hukuncin da a cikin alqur'ani annabi zai bayani to kuna alhajju ashuru ma'lumat cewa kwana 3 ne to shi karan kansa ya karyatar da sura ta 99 wal fajr sai ce walayalin ashar kwana kai guda 10 to shi ya ce 3 ne
to kaga kenan tuna abu da kai Allah ya ce ibada kana magana alhajj ashhurun ma'lumat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ba haka aya take ba alhajj ashhurun ma'lumat faman farada fihi alhajj fala rafasa wala ka bari a gyara ma ka bari a gyara ma wancan Allah ya ce wazkurullah fi ayyamin ma'dudat to ma da lece faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala ni abin da nake so kenan dama wai dan ka ce na ƙarya dan ka ji ayi tusharu to kenan nan kuma ta ƙari wannan duk da ka ne ka gane ko kwana kai na ambata Allah ya ce fa iza afatu min arfatu fadhkurullaha indani mash'aril haram ina ake samun shi amina ake samun shi ka gane kuma yana na alqur'ani yace kenan nan wannan kwanakan mina ne alqur'ani yake bayani nan ba kwanakan wadancan hajji ba kai na hoka kago abin ka kai hadisi nawa shi fa cewa in ka je maka yanzu Allah ya tside mu wanda yake kira kana ji kai amin duk wanda ya kaddara Allah ya ce aya tsine ai shi muke tsine mu har saboda ko tana da karrasu na duk wanda ya kirkira kwarai kenan ka gane mu wanda ya kirkira abin da nake ga musu saura minti biyu a'a diba abin da nake ga babu biya abin da nake so malam Usman zai conclure maganar shi daga shi shikenan ba ya fara magana shi ruhe kai za ka ruhe yawa babu ne ai ni zai ruhe ba da kai samu gobe bare sa ka sa da kai ko ai ya dadi ko ana an ka zo tele za ka samu gaba daya kai da ka yawa abar malam na kai dan kara shi dan alhamdulillah jama'a kuna bi mu saurin kafa akan wannan da yake cewa babu hadisi ta bangare da hagu da ma da hadisi kwata shi qur'ani zalla yake aiki sauran malaman duniya gaba ɗaya kuma ittifaqan su kuma su da aiki haddani muna aiki da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam saboda haka shine aka tattara mu a dan wajen da yake bin su saboda kafa domin shi ba dalilan da yasa ba su aiki da hadisi kuma haddani din mu faɗa dalilin sa muke aiki da kuma hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu zaka rufe an baka minti biyu aka bani ko shine karshen bayani to ma dallatu a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammad wa sallim wannan muna da aka yi Allah sa albarka Allah sa ta zama ci gaba ga musulunci in ka da bayani zaka yi ba sai ka addu'a ba sai yana da kyau ayin yadda to kaga ayyayi ba a taba yin ta ba ka gane tunda abinda muke gani shi dai Allah ya ce ya cika amma an ce babu wanda ya ce zai zuwa tar da Allah mu da mun yi imani Qur'ani ba abinda babu ciki mun yi imani Qur'ani shi kadai annabi ke bi mun yi imani Qur'ani shi kadai annabi yi wa'azi da shi bai wa'azi da littafi ba dan haka abinda muke ƙara gai da mu kai ka ce banda kai ko cikin tsinuwa ko da kai cikin tsinuwa ni ne da hadisin zaka ce ba da ni ba da kai ma kai rako to dan haka da mu da muka ce Qur'ani shi kadai da su da suka ce sai an gama Qur'ani da wani littafi duk wanda yi ƙarya Allah tsine mai albarka amin Allah ka tsine mai albarka Allah ka hana shi albarka Allah ka wulakantar da shi amin da ka wulakantar da Bello Ciso da amin Allah ka wulakantar da shi albarkacin alqur'ani ko dan wani duk wanda ya mu annabi ƙarya ko su Allah tsine mai albarka amin ina kare to amin masha Allah bismillah wala usfa da zaka to abinda zan cewa dai na farko sai in ce godiya ta tabbatar ma Allah tunda duk mai hankali in ya saurara ya ji dai bayani duk mai hankali in ya saurara ya ji bayani annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ce ɗebe hannun shi cikin addini ba addini yake ba nasi na alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam yana haramtar da wasu ababe tun bai zo ba aka ba da labari a cikin injila da at-taura الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وأزروه ونصروه واتبعوا نور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون الدين الحق wannan dukkanin su kaga annabi Allah ya ce yana haramta suwa yana halatta mana ababen masadi kuma duk abin da aka ba'is annabi yana haramta mana annasi na alqur'ani ba a ce mana kare kan mu ci shi ba
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنديهة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النسب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تكشوهم واكشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن ضرب في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم كاجي دليل القرآن النبي ينا حديثي وإذ أسر النبي إلى بعد أزواجه حديثا كينن dukkan wanda ya ce annabi bai hadisi kai kana ji kuma malaminka wanda kake sauraro shin ya san qur'anin bai sani ba yanzu ta rage gare ka an riga da duk mai ƙarya ga abin da muka yi kai da ta rage kai da ta rage gare ka yanzu dubara ta rage ga mai hawan kura in ya ga dama shi haumi ba Allah ya hada shi ba yawa shikenan wallahi kuma alhamdulillah kuma in ma bata isa ba in akwai mai wani dan ya taba ce mai muqabala kamar kuwa ce in ya ga akwai wani wanda kuma ya shirya hallo in Allah ya yarda sauran rediyo na ƙasa insha Allah kan muke so kaji sauran rediyo na ƙasa wa ne can shi dai mai rabo ga kuma shi itunan kuma ga shi itunan gaji akwai rediyo na ƙasa kuma irin wannan shi Allah ne ya ce dole sai kuma an yi din kuma an yi kuma alhamdulillah mai gane gaskiya ya gane alhamdulillah rabbil alamin kuma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce Allahumma salli ala muhammadin wa sallim babu shi cikin qur'ani salatin annabi na kuma an ci da mai shi kwarai inda baka ce Allahumma salli ala muhammadin wa sallim Allah tsine mu kare ga shi sheri dai Allah tsine sheri ya same ka Allah da sheri Allah tsine mu sheri amin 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 bashari ce amin kuma ta shirin magana muke tunda baka ce Allahumma salli ala muhammadin wa sallim na ce Allah ne ce in ce kai kace to ina shi Allah ya ce malam da su gan shi baka malam Sulaiman alhamdulillah mun kai karshen wannan shirin masu kallon mu da sauran mu daidai da aka ba mu filin amin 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 mai kallon mu da sauran mu Allah ya kare ciki ne Allah ya kare da basira yayi kallo ya fahimci ina aka sa gaba shin musuluncin nan yana yiwuwa ba da hadisi ba ko a'a yana yi sai da hadisi mai hankali da ilimi da basira ya bi sau da kafa na sauraro na imani yanzu dabara na ga mai aiki da zai yi shin da aikin da yake na ibadan da ya zama yi da Qur'an da hadisi zai watsar ne kama Qur'ani zalla babu hadisi babu bayanin manzo Allah ko a'a zai je ne yayi aiki da Qur'ani da hadisi kamar tun farko yanzu da adam kowa shi kawai kansa bi sau da kafa kan abin da aka yi kuma ji da sauraro na basira yadda al'amarin ya gudana kamar yadda muka sani sallan da muka yi bayani akai da azumi zakka bai samu ya shigo ba sai aikin haji